Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Ramsu TV. Mai sauraro kada fa ku manta da ku danna subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing, da haka ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan cewa da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. A kasance tare da ni har zuwa ƙarshen wannan littafi mai suna ƙaddara Maira ƙashi na 4. Maira ta fashe da kuka. Hajiya ta yi saurin miƙewa ta rungume ta tana cewa, kar ki damu, insha Allah komai zai yi daidai. Momi, wallahi aibi ya kashe ni. Haba 'yar Momi, ki daina faɗin hakan. Kin ji? Komai mai wucewa ne. Dokta yaushe za a sallame ta? Cewar Momi, insha Allah gobe za a sallame ku in Allah ya kai mu. Tom Dokta, Allah ya nuna mana. Amin ya Allah. Washe gari aka sallamo Maira, tana shiga gida ta cire kayanta ta shiga bayi ta yi wanka. Bayan ta yi wanka ta fito. Maira, na'am Momi, ki fito falo ina da magana muhimmiya da ke. Tom Momi, gani nan fitowa. Shiryawa zan yi na fito. Oke, ina jiran ki. Can bayan wasu mintunan sai ga Maira ta sauka zuwa falo. Momi, gani kin kira ni. Ya Maira, samu guri ki zauna. Tom Momi, gaskiya 'yar Momi kin sha kyau sosai. Da farko zan fara da baki haƙuri Maira, rashin nuna kulawa da ban baki ba sosai yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar miki da matsala. A'a Momi, wallahi baki da laifi ko kaɗan. Kin yi iya ƙoƙarin ki wajen bani tarbiyya, kariya da kuma kulawa. Momi, don Allah kar ki saka damuwa da tunani a ranki. Kin san kina da hawan jini. Kin san ke kaɗai kika rage, ke kaɗai ce gatana, ba nan son komai ya same ki. Insha Allah babu abin da zai same ni. Kin ji 'yar Momi? Allah kai kaɗai ne gatanmu. Ka yaye min abin da ke damuna. Nin nawa ƙaddaran kenan, ƙaddaran Maira kenan. Mai sauraro, ba iya nan ƙaddaran Maira ya tsaya ba, a kasance tare da ni har zuwa ƙarshen littafin. Mai sauraro, kun tuna Aibi kuwa ƙaddaran Maira kashi na ƙarshe a nan ya fara. Ashe a lokacin da Aibi zai mata fyaɗe ya ɗauki bidiyon abin da ya faru a wannan lokacin. Bayan wata biyu sai ga kiran Aibi. Maira ta ji wayanta na ringin, tana zuwa ɗauka ta tarar da kiran Aibi ne. Ta katse wayan, ya ƙara kira ta ƙara katsewa. Sai ga kira da wani lamba na daban, tana ɗauka ta ce yalo. Aka ce Maira, ni ne Aibi. Kafin ki katse wayan ki duba WhatsApp ɗinki, na tura miki saƙo kafin nan. Ina so na ganki, zan tura miki adres ɗin hotel ɗin da za ki zo ki same ni. Oke, gaskiya kam Aibi. Kai mahaukaci ne, baka tunani. Baka da tausayi wallahi, ba zan taɓa yafe maka ba. Mugu azzalumi. Kai ta fashe da kuka. Kukanta ne ya ja hankalin mamanta zuwa kanta. Maira, lafiya? Me ya faru? Don Allah ki min magana, ki daina wannan kukan. Momi, Aibi ne. Aibi kuma? Eh Momi. Wai ya ce zai tura min hotel ɗin da zan haɗu. Bayan nan kuma ya ce na duba WhatsApp ya tura min saƙo. Sai da ƙara fashewa da kuka. Ki yi haƙuri. Ina wayan? Gashi can, miƙo min mu ga me ya tura miki. Kin ga daga nan za mu san daga inda za mu fara.